duk yadda za a yi ka yi ƙoƙari ka yi haƙuri da 'yan uwanka, ka kyautata mai 'yan uwanka, ka kau da kai akan abin da bai taka kara ya karya ba. Za ka iya samun mutum da shi da ɗan uwansa, wani wane da ƙani, wani ubansu ɗaya, da ka samu wani uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sun fi shekara 5 wannan baya mu'amala da wannan, kuma akan abin duniya. Waɗansu da ka samu faɗan matansu ne suka haɗa su faɗa. Ya haƙura ya rabu da ɗan uwansa saboda abin da matarsa ta gaya mishi. Yana daga cikin kyautatawa na kyawawan ɗabi'u, iyalanka ka zan mai kyakkyawan ɗabi'a a cikin iyalanka. Wani duk anguwa ana mai shaida da kyawawan ɗabi'u, amma banda iyalansa da suke cikin gidansa. Kiyarukum linisa'ihim akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Annabi yace mafiya cikan kamalar imani daga cikin mu'minai su ne waɗanda suke da kyawawan ɗabi'u. Sai yace wa kiyarikum li ahli, a wata riwaya wa kiyarukum li nisa.